محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، رضي الله تعالى عن سادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين والمقلدين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayıp yılda Ramazan hicra senatı bu daya Dekali hudu da selatin da hudu Onda dede de şah ya gavetan bakoy Na dubu daya na şekara dubu biyu da şah Mene wa Allah subhanahu ta'ala bu diya de hadama awannam masallachi mi albarka Sabam masallachi Waddammi karatuna tafsir Inayu karawa yan uwana kwarin gwiwa cewa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsince shi a wannan waje ya ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala wata rana insha Allah za ta zo karuwar jama'a za ta yi yawa sosai bi iznillah ana tafe yau sanna hankali duk wanda ya bude wani abu na alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi ladansa da ladan wanda zai zo bayan sa har zuwa tashan ja dan haka gaskiya ba karamin jihadi bane ba karamin aiki bane ka baro abubuwan da kake yi ka taho wannan waje dan ka saurari karatun Qur'ani Allah ubangiji ya kara mana kwarin gwiwa Allah ya kara mana lafiya Allah ubangiji ya kara mana ilimi Allah ya kara mana haske a wannan gari da wannan jiha da Najeriya baki daya kafin a fara zamu fara ne daga suratul baqara suratul fatiha tul kitab malam sir a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya fara karatu ne da wannan sura mai albarka. Tana da sunaye da yawa. Suratul Fatihatul Kitab, Suratul Fatihatul Kitab. Ana kiranta Suratul Fatiha. Me yasa aka kiranta Suratul Fatiha? Domin ita ce ake bude Al-Qur'ani da ita a wajen rubutu. Suratul Fatiha ita ce ake bude alqur'ani da ita a wajen rubutu ina fata an gane ba dole ne ya zama ita ce farkon da ta sauka ba ba dole ne ya zama duk wanda zai fara karatun bai fara da fatiha ba karatun sa bai ba abinda ake nufi da fatiha hiya allati taftahu alqur'an kitabatan ita ce wanda ake bude rubutun alqur'ani ita in zaka rubuta qur'ani daga bakar zuwa nasi da wace zaka fara da suratul fatiha ta kitab abu na biyu سورة فاتحة الكتاب هي التي تفتح الصلاة ديتا ايكي بودي سلة كوة ايرن سلة انزا كودا تقاواتي كوة نافلة كوة سنة كوة فريلة كوة سلة الروا كوة سلة خصو نرى نكون وتا دا فاتحة ايكي فارا سانا اندقى تكين سونا انت اكو الشفاء فاتحة ما غنيتي idan baka da lafiya karanta fatiha insha Allah zaka samu sauki sannan kuma daga cikin sunayenta akwai alkanz wato alkanz shine taska ta dukkan alkhairi taska ta ilimi taska ta alqur'ani suratul fatiha kenan daga cikin sunayenta akwai suratul sana wato sura ta yaban Allah subhanahu wataala dukkan fatiha yaban Allah ce daga farkon ta har karshen yabo ne ga Allah subhanahu wataala daga cikin sunan suratul fatiha akwai suratul sala sura salla wato ba yanda za a yi sallah ta yi daidai kamar yanda muka gabatar aka gabatar sai da me
sai da Fatiha, saboda haka ake ce mata me suratul sala. Haka kuma daga cikin sunanta akwai as-sab'ul mathani, wato bakwai wadda ake maimaita karatunta, bakwai wadda ake maimaita me karatunta. Wato zaka ga cewa a raka'a sallah kowace da Fatiha, a rana sau nawa muke karanta Fatiha, ana ta maimaita karatunta. Al-mathani ita ce wadda ake yawan maimaita karatunta, saboda haka yana daga cikin ɗaya daga cikin sunayen suratul Fatiha, shine sab'ul mathani. Daga cikin sunayenta kazalika akwai ummul kitab, ita ce uwar littafi. Wato alqur'ani kaman ba shi da uwa sai da Fatiha ta, ita ce take bude shi, ita ce jigonsa tun daga alif lam mim har zuwa min aljinnati wan nas. Fassara ne na Fatiha, fassara ne na Fatiha. Jika bayan ka ce ghayrul maghdubi alaihim waladdallin amin, sai kuma ka fara da me da Bakara. Bakara yawanci tana magana ne akan annabawa da yanda suka yi, wato akan Yahud. Bakara tana magana akan Yahudawa, to shine kada kake cewa ghayrul maghdubi alaihim sune Yahud, sai Bakara ta fassara wannan ghayrul maghdubi alaihim. Ita kuma Ali Imran tana magana akan Nasara, da yanda za a rayuwa da su, da yanda za a munazara da su, da yanda ya kamata daga addinin su fahimci addinin musulunci cewa Annabi Isa ba dan Allah bane. Duka a cikin suratul Ali Imran kaman tana fassara menene waladdallin. Idan kuma ka zo Nisa'i, haka zaga tana magana ne akan ta'amuli da me da mata, ta'amuli da yanda ya kamata ayi da gado, da yanda ya kamata mutum yayi da wato kalala da sauransu, hukunce-hukuncen da yake ciki, kaman kana magana ne akan me siratul mustaqim, yanda ya kamata hanya madaidaiciya ta kasance. Duk wata sura ta alqur'ani gaba ɗayanta tana fassara ne game ga suratul fatiha, shine ma'anar ummul kitab, ita ce uwar littafi Fatiha. Sannan daga cikin sunayenta akwai ummul qur'an, uwar alqur'ani, wanda fassararsa ɗaya da ummul kitab, suratul fatiha kenan. Sannan kuma daga cikin sunanta akwai ruqiyya, da ruqiyya da ash-shifa kusan ma'anarsa ɗaya. Wannan waraka, wannan magani. Fatiha waraka ce, sa'annan kuma Fatiha magani ce, ina fata an gane. Sa'annan daga cikin sunayenta akwai asasul Qur'an, wato ginshikin Al-Qur'an, kamar wannan fila da aka rubuce fila, aka ciccire fila, shikenan, ba abin da zai zauna, ko ba haka ba. Asasul Qur'an, jigon Al-Qur'ani, fila na Al-Qur'ani ita ce suratul Fatiha. Sirrukan da yake cikin Fatiha yana da yawa, sai dai mutum yayi iya gurgurdan iyawarsa, amma sirrika suna da yawa. Daga cikin sunanta ya'yan uwa akwai alwaqi'a, mai karewa, mai karewa daga cuta, mai karewa daga sharrika, mai karewa daga jahilci. Suratul Fatiha tana kare mutum daga jahilci, ina fatan gane. Waɗannan shine wani ɓangare daga cikin sunayen suratul Fatiha. Malam kafin ya ce alhamdulillahi, sai da ya ce me a'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim ma'anarta shine ina neman tsarin Allah daga shaidan wanda yake nisantacce, korare daga rahmar Allah subhanahu wataala. Akwai ayoyi guda ko kuma jerin gwanan ayoyi guda uku a cikin Al-Qur'ani da suke magana akan yanda dan adam yake korar shaidan ko kuma yake neman tsarin Allah daga shaidan. Aya ta farko shine qawluhu ta'ala khudil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin wa imma yanzaghannaka minash shaytani nazghun fasta'idh billah innahu samii'un 'aliim. Aya ayoyi na biyu ko ce akwai sama da aya ɗaya. Kashi na biyu shine qawluhu ta'ala idfa' billati hiya ahsanu as-sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun wa qul rabbi a'udhu bika min hamadati ash-shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Jerin gwanin ayoyin na ƙarshe shine idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu 'adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin 'azim. Duk wannan wato Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana yanda dan adam zai yi me ya kore shaytan. Shaytan an samo sunansa ne daga shatana,
شيطان دغ الشيطان واتو بعودا ياي نيسا تافسكا بيو نيسا نفرقو شيني ياي نيسا تبانغارن يند متوم باي يغنس كو با ماغني شيطان كو باكو تو شيني معنى الشيطان اي البعيد البعيد wanda yake nisantacce wannan shine nisa na me na farko nisa na biyu shine ash-shaytan shatana bi fiskihi saboda girman kan da yawa Allah saboda saban Allah da yake tun farkon duniya har ƙarshen duniya ya zama nisantacce daga rahmar Allah subhanahu wa ta'ala wanda duka ma'anonin biyu ta tabbata akan ash-shaytan ina fata an gane Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu cewa lalle lalle mu nisanci shaytan mu nisanci shaytan Allah ya ce ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawakum min al-janna ya ku yan adam kar fa shaytan ya fitine ku kamar yanda ya fitar da iyayen ku daga aljanna da yanzu da aljanna miki ba ma matsala ba ma hisabi ba kawai kana cikin aljanna shaytan ne ya fito da mu wannan dorin duniya muke noma wa yafi kiyayya gare mu ba shaytan ba a ce da yanzu aljanna aka haife ka ha da yanzu ba sauke muke ba shikenan da aljanna muke waye ya sanadin fitowar mu duniya mu zo mu sha wahala malam mu sha rana ha a sha azaba malam waye wannan sanadin shaytan la yaftinannakum shaytan kada shaytan ya fitine ku kama akhraja abawaykum min aljanna kamar yanda ya fitar da iyayenku daga aljanna Adam da Hawwa ya fitar da su daga aljanna ana nufin kakannin mu sune Adam da Hawwa ina fata an gane saboda haka Allah yana cewa lalle a kula to amma yanzu har akwai mutanen ma da su shaytan ne yake burge su shaytan ne yake burge ta abubuwan su sai su ce sai shaytan ya yi haka suke cewa ɗan Adam kuma suna nan suna ina fata an gane sa'annan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fada cewa karshen duniya ba zai kasance ba hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikin wa hatta ya'buda fi'amun min ummati al awthan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duniya ba za ta kare ba har sai wani yanki daga jama'ata sun hadu da mushrikai sun ce su sun fusan tsare mushrikai sun fusan su zauna a garin mushrikai sun fusan da tafi mushrikai kawai dai su zama mushrikai hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikin sai yace wa hatta ya'buda fi'amun min ummati al awthan har sai wasu sun bautawa gunki ina fata an gane saboda haka da bautar gunki da bautar shaytan Allah subhanahu wataala ya umarce mu nisance shi mu yi ta neman a'udhu billahi da sharri shaytan sannan kuma fa shaytan da ya fito daga iyayenmu daga aljanna to bai bar mu anan har sai da me har sai da yanzu ma ɗan ibadar da kake sallar da kake sai ya zo ya mi sai ya zo ya hana sai sannan kuma sai ya zo ya sa ma fishi yanda za ka bauta wa Allah ka saba yanda za ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala wata rana wasu mutane sun samu sabani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ɗan ya fishi ya kumbura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu غضبه او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم يشي والله ina san wata kalma da zai fade ta da yanzu zaka ga duk fishin da yake yi ya rabu da shi wannan kalma ita ce me a'udhu billahi minash shaitani na'am ina neman tsarin Allah daga shaytan jefaffe daga rahmar Allah nisantacce daga rahmar Allah subhanahu wataala dan haka ya kamata me mu ringa yawaita a'udhu billahi minash shaitani rajim anan nace cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim ka fade ta wajen tsarin shaytan da tsarin aljanu da tsarin abin da kake tsoro yafi akan ka ce inna min sulaimanu inna bismillahir rahmanir rahim ta fuska bi fuska farko inna min sulaimanu inna bismillahir rahmanir rahim bata zo a hadisi kan cewa ana neman tsari dai fuska ta gaba wajen ma'ana in ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim me fassara ta shine ina neman tsarin Allah jalla jalaluhu daga shaytan jefaffe daga rahmar Allah ai Allah zai amsa maka ko Allah ne ya ce kai hak ya umarce ka amma innahu min sulaimanu inna bismillahir rahmanir rahim ma'anata shine lalle wannan littafi wasiqa ta annabi sulaiman to daga sulaiman ta innahu min sulaiman lalle wannan littafin da aka rubuto miki kika ganshi a gaban ki daga wannan magana ku
da hudaci cewa wannan daga me daga Sulaiman wannan wasika take wa innahu bismillahir rahmanir rahim kuma cewa da sunan Allah mai rahama mai jin kai aka yi rubutun wannan wasika kaga kaman ba neman tsari a cikin ba maganar ka nemi tsari a cikin ta ko ba haka ba saboda haka lalle mu rike a'udhu billahi min shaitani duk abin da muka ga zai mana matsala ko zaka yi fishi ko kuma zaka ga wani abu a gaban ka ji tsoro ka ce a'udhu billahi min shaitani rajim Allah ne yace fasta'iz billah ka nemi tsarin Allah daga shaitan ina fata an gane sa'annan daga cikin hukunce hukunce na a'udhu billahi min shaitani rajim ya yan uwana shine ya kamata a dinga yin sallah da ita wato da yawan musulmi ko da yawan mutane sai kaga daga sun kabbara sallah me za su fara alhamdulillah rabbil alamin amma abinda yafi kamata wanda in baka yi haka ba sallar ka ta yi in baka yi ba ma sallar ka ta amma abinda yafi shine kai kana kabbara sallah Allahu akbar farko abinda zaka ce shine me wato kai du'a al-istiftah sallar nafila ce sarafa lillahi in ba sallar gawa ba kana kabbara sallah kace kai du'a al-istiftah shi kuma akwai riwayoyi da suka daga ciki akwai wajjahtu wajhi kana kabbara sallah misali ka kaddara sallar magrib da zamin anjuma insha Allah Allahu akbar sai kace me wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa وما انا من المشركين ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين دغنا ساعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اذن ابو اذن كراتين فاتحه ني ودا اكي بيانه شيكنان sai mu je ka ka dora a'udhu billahi alhamdulillahi rabbil alamin saboda ana asirta du'a al-istiftah kuma ana asirta me a'udhu billahi minash shaitani rajim ana asirta bismillahi arrahmani arrahim me ma mu zai fara ji alhamdulillahi ina fata an gane to haka ya kamata sallar wanda yake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ina fata an gane du'a al-istiftah akwai subhanaka allahumma wa bihamdik yani abinda nake nufi daga kace allahu akbar ko sai kace me subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk wannan ba ta da tsawo kana gama wannan sai kace me a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim sai ka idan karatin asbani ko magriba ko isha sai ka bayyana karatinka kace me alhamdulillah ina fatan gane wannan yana daga cikin hukunce hukuncen a'udhu billahi minash shaitanir rajim da ya kamata ƴan uwa su sani kuma su ringa aikata shi su ringa aikata shi mutum da bai yi ba sallar sa sai magana akan bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim ma'ana ta shine da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai shi kuma ana son duk abin da mutum zai to yayi bismillah ko menene idan dai na alkhairi ne to ya kamata mutum ya ringa yawaita bismillah Allah subhanahu wataala zai sa albarka a ci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk abin da duk wani abu mai muhimmanci da ba a kira sunan Allah a ciki ba to yankacce albarka ce da shi misali zaka zauna kace bismillah zaka tashi bismillah zaka mika wani abu kace bismillah kai zaka karba kace bismillah zaka shiga gida bismillah zaka fita bismillah duk da ba zai hana kai wata addu'a ba bayan bismillah ina fata an gane zaka sa riga bismillah zaka cire bismillah ka koya wa yaranka bismillah ka koya wa yarinyarka bismillah ki koya wa yarinki bismillah ka koya wa yarinki bismillah shi ya kamata ya fara bude baki da shi wato kun san kasashe idan dai ana musulunci to akwai dadi jirgin sama idan aka hau jirgin sama za mu tafi daga Jidda komai za a yi magana akan kasa belt kasa waye karshen kalma shine bismillahir rahmanir rahim haka mutum jirgin zai ci in zai tashi
da bismillah ne bismillahir rahman wanda bazaka samu wannan a kasashen da ba na musulmi ba ina fatan gani me wannan yake nunawa ka yawaita bismillah a komai kullu amrin fi bali la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa ajzam shi ne mai kariyayyar albarka ba cikakke bane shi ne ma'ana ajzam ina fatan gani saboda haka bismillahir rahmanir rahim wato tana da muhimmanci a rayuwar musulmi sannan bismillahir rahmanir rahim ana fassara ta ne a daidai abin da kai kake so kai misali karatu zaka fara sai kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim to ma'anar bismillah ana shine bismillahir rahmanir rahim aqra da sunan Allah mai rahama mai jin kai nake fara karatu shi yasa an fassara zauri in za a yi bismillahir rahmanir rahim ana cewa me da sunan Allah muke fara karatu muna fara karatu da me da sunan Allah wannan fassara ce mai zurfi mai ma'ana mai kyau wajen fassara bismillahir rahmanir rahim idan zaka zauna kace bismillah ma'anarsa shine me bismillahir rahmanir rahim ajlis ina zaunawa da sunan Allah haka din me in zaka idan me kawa ce bismillahir rahmanir rahim unawilu da sunan Allah mai rahama mai kai nake mika maka kai ma da sunan Allah mai rahama kake me kake karba in zaka fita daga masallaci da sunan Allah mai rahama mai jin kai kake me fita da sunan Allah mai rahama mai jin kai kake me shiga ina fatan gani to duk abin da zaka fara to ma'anar bismillah wannan abin take nuna idan karatu ne shi take nuna in shiga ne shi take nuna kai ku karatun da aka fara shi da sunan Allah ai kun Allah da albarka zai ko ba haka shigar da aka yi da sunan Allah albarka zai fitar da aka yi da sunan Allah albarka zai shi yasa wanda ya fita daga gidansa neman abinci ya kira sunan Allah in Allah ya da zaka ya ci nasara nasaran nan kuma tana da ma'anoni ba dole ne ganganta a fili ba zaka iya fita baka ci abinci baka samu ba amma akwai albarka abu akwai albarka wannan fitar ko da kai baka ganta ba ko da zuwa ranar tashin kiyama saboda haka bismillahir rahmanir rahim musulmi ba zai iya rabuwa da bismillah musulmi ba zai taba yankewa da kiran sunan Allah subhanahu wataala bismillahi malamai sun ittifaki cewa bismillahir rahmanir rahim yanki ce daga cikin suratul naml ayat da muka karanta da su cewa innahu min sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim wannan bismillahir rahmanir rahim din malamai sun yi ittifaki cewa yanki ce daga wannan sura amma bismillahir rahmanir rahim da take tsakanin surorin alqur'ani an banda tsakanin anfal da bara'a tauba kenan bara'atun min Allah wa rasuli wato ayoyin da suke a bismillah din da take wannan jerin sura bayan an gama wannan ayi bismillah a shiga wannan bayan an gama wannan ayi bismillah a shiga wannan malamai sun ce an sa ta ne domin rarrabewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin ibnu abbas yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ake saukar mai alqur'ani da yake shi ma sannan ya fara jin alqur'ani kuma kunta tatlu min qablihi min kitab baka san alqur'ani ba sai da Allah subhanahu wataala ya sanar da kai haka Allah yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam dan ma kar a ce wani ne yake koya masa annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ake sauka masa alqur'ani baya sanin an gama sura sai an yi me bismillah haka ibnu abbas ya fara radiyallahu anhu saboda haka bismillah yanki shi daga suratul naml amma kuma wanda take tsakanin surori ba alqur'ani bace ba domin haka ma ya zama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mushafinsu ba sa rubuta bismillahir rahmanir rahim wasu kuma suna rubuta ina fatan gani amma da alqur'ani ce fa to zaga an rubuta ina fatan gani sa'annan kuma bismillahir rahmanir rahim ar-rahman da aka fada a cikin su a cikin bismillah sunan ne Allah subhanahu wa ta'ala ar-rahim shi ma suna ne daga cikin sunan Allah subhanahu wa ta'ala ar-rahman shi ne mai gamammiyar rahama duk abin da yake an halicce shi to an halicce shi ne tare da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ko menene ko ruwa ne ko ice ne ko dan adam ne ko aljani ne ko mala'ika ne ko sama ce ko ƙasa ce
Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya rahmatsa a cikin wannan halitta. Allah yana cewa rahmati wasi'at kulli shay. Wannan shine Ar-Rahman. Ar-Rahman shi kuma ya kaskashi biyu. Rahmatun 'amma wa rahmatun khass. Rahma ga mamiya da ta shafa har kafirai. Har kafirai sun shiga cikin wannan suna na Ar-Rahman. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba yana cikin Makka da sai an sauka masa azab. Ashe kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Makka shi ma rahama ce game ga kafirai har ga kafirai. Ina fata an gane. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahama ta inji Allah ta wadaci komai da komai da komai. Wannan ita ce rahma amma. Sannan kuma akwai rahma khassa wanda ake yi wa me? Ake yi wa mu'minai. Amma sunan Ar-Rahim to dama gaba ɗayan sa dama fassara da ake shine majikan me mu'minai alaihi majikan mu'minai Ar-Rahim rahma ce ke bantacciya ga musulmai kawai Allah subhanahu wataala yana cewa me wa kana bil mu'minina rahima Allah subhanahu wataala ya kasance ga mu'minai mai rahma Allah subhanahu wataala bai ce wa kana bil mu'minina rahmana ba sai ce wa kana bil mu'minina rahima ya kasance mu ga mu'minai mai rahma ne subhanahu wataala daga cikin hikima na jera Ar-Rahman da Ar-Rahim shine idan sunan Allah subhanahu wataala biyu ya hadu ma'anarsa tana karuwa ma'anarsa tana me tana karu ba daidai bane ba wato ba zai zama daidai ba ya zama an kawo bismillahir rahman kawai ko kuma bismillahir rahim kawai idan aka gwama su biyu to rahamar kuma ta isa ta kai ta kawo ta Allah subhanahu wa ta'ala kenan akwai ƙarin ma'ana a ciki idan aka gwama waɗannan sunayen biyu wanda kowannen su yana magana ne akan rahma bismillahi arrahmani arrahim sannan kuma daga nan za mu fara magana akan sura na ita Fatiha abinda ake nufi da sura shine me shine wato abinda yake waye wani abu abinda yake waye wani abu daga nan aka samu sunan ganuwa ganuwa ana ce mata sura ma'anarta jam'in tasura ko suka ma'anar jam'in tasura shine ganuwa wato kamar aya ita ce ta hada ta kewaye da wata sura ko kuma aya ce ta kewayu sai ta me sai ta haifar da sura ina fata an gane saboda haka daga nan aka samu sura daga nan wasu malaman kuma suka ce inda aka samu sura shine ma'anar al-ulu wal irtifa wato abu me tsawo ko me daukaka kamar yadda wani mawaki ke cewa alam tara anna allaha a'taka suratan tara kulla malikin dunaha yatadabbab yace ya kai sarki ya kai mai martaba shin baka ganin Allah subhanahu wataala ya baka wata daraja ya baka wata martaba duk wani sarki a kasan ka yake duk wani sarki me a kasan ka yake wannan shine ma'anan sura yayi ma'anan sa da martaba da daraja shine sura abinda take ne qawluhu ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talakai godiya ta tabbata wannan ya nuna abin ya wuce ko ba haka ba abin ya wuce a baya ta tabbata amma godiya ta tabbata wato da yanzu da gaba ko yaushe inda godiya ta tabbata ta zama ta cancanta shine ga Allah subhanahu wa ta'ala min kulli wajhin min al-wujuh daga kowace fuska Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanta gode masa shine ma'anar alhamdulillahi rabbil alamin godiya ta tabbata yau ta tabbata jiya ta tabbata anan gaba ma ga Allah subhanahu wa ta'ala sarmada kode yaushe abinda ake nufi kuma da rab shine ubangiji yana da ma'anoni da yawa Ar-Rabb daga cikin ma'anarsa akwai As-Sayyidul Muta'
wato shugaban da ake bi ana ce masa Ar-Rabb. Daga cikin ma'anan Ar-Rabb shine al-muslih, mai gyara tsakanin mutane, mai gyara al'amura, mai gyara gari, mai gyara ƙasa. Duk wani mutum mai gyara a cikin al'umma ana ce masa Ar-Rabb. Daga cikin ma'anarsa a larabci shine al-malik, mai mallaka, mai mulki. Ko ka ce mai mallaka, ko ka ce mai mulki, duk biyan. To waɗannan ma'anoni guda uku da as-sayyidul muta, shugaban da ake biyayya gare shi ana ce masa Ar-Rabb, da kuma al-muslih, mai gyara a cikin al'umma, da kuma al-malik, mai mallaka ko mai mulki, duk sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ake masa biyayya sau da kafa, ba kwana. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai gyara mana abincinmu, mai gyara mana garinmu, mai gyara mana hatsinmu, mai mana ruwan sama. Allah shi ne mai gyara ta zuciya, Allah shi ne mai gyara ta jiki, ta sama, ta ƙasa. Allah shi ne mai gyara. Sannan Allah shi ne mamallaki, mai mulki. Shi ya mallake mu, kuma shi ne da mulki. Don haka ma'anar Rabbu tana da faɗi da yawa da yawa da yawa, wanda yake nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'anar Rabbu shi ne wanda ya raya ka, ya gyara ka, ya baka abinci, ya kiyaye ka daga mahaifa. Ga zafin mahaifa, ga zafin ciki, amma kuma kake a raye, kake jin daɗi, kake cikin nutsuwa, kake cin abinci, kake raye. Ba dan Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai mulki ba, yaya mutum zai iya rayuwa ciki? Wannan shi ne Ar-Rabb. Ana kira a larabci wani mutum a ce mai Rabb, kamar uzkurni inda rabbika, ka tuna ni a wajen ubangijinka ko ubangidanka. Amma idan aka faɗi Ar-Rabb kadai, ba a yi masa idafa ba, a jingina shi ga kowa ba, to Allah kadai ake nufi. Allah subhanahu wa ta'ala kadai ake nufi. Idan kana nufin misali, ka zo ka ce wanda yake shugaba a gida, za ka iya cewa Rabbul manzil, Rabbul manzil, wato shugaba a gida. Wane ne mai ɗaukar nauyi a wannan gida? Shi ne misali za a ce wane. Misali, wane shi ne Rabbul manzil, wane shi ne shugaban gida. Amma idan aka kira babu misali ka ce huwa Rabb, shi ne shugaba, to wannan ba a kira ɗan adam shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala. رب العالمين وبنجدن تالكي العالمين سوني تالكي واسمع لمن سكى فسر هذا الشواء العالمين أنا نفهم متن دا الجن كري متن دا الجن دومن فارغن سورة الكهف الله سبحانه وتعالى أنا الشواء الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوج أنا نفهم سورة الفرقان تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. واتو درجر ألا تات أو ككا ونوان دي سوك الدلتا في أكم باوس دومين يزما ميغرق إيغا تالكي هنا فاتنغاني النبي صلى الله عليه وسلم سوى يكي وغرق إيغا سقلان كو دمتن دا الجن سألا يكراس العالمين wato mutum da aljin sune al'alamin. Sai wasu malaman suka fassara cewa rabbil alamin, ubangijin talakai. Ubangijin me ake nufi? Ubangijin mutum da me? Da aljin. Wasu malaman suka ce a'a, ma'anar ta fi haka faɗi, ma'anar ta fi haka faɗi. Kuma idan ta fi haka faɗi, ba ta hana waccan ma'anar. Shine al'alamin shine kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba. Mutum da aljan, da sama, da ƙasa, da ruwa, da dabba, da aljini, da mala’ika, duka menene? Alami ne, da wanda yake rai, da wanda ba shi da masallaci na ma’alami ne. Duk abin da yake kullu ma siwa Allah fa huwa alam, duk abin da ba Allah ba shi ne alam. Da aka ce rabbil alamin, ubangijin talakai,
ubangijin talikai to be kai ubangijin wato halitta fadi ba ubangijin halitta shin duk abin da Allah halitta amma ubangijin wato ubangijin talikai sune mutum da aljanu abin ma'anar tayi kasa sosai saboda haka wannan tafi fadi duk abin da ba Allah ba shine al'ala ina fata an gane الحمد لله رب العالمين والحمد هو الثناء على الجميع وتؤيتو غوديا بعد عيكي نفيد الحمد شيني غودي وألا أكان وان عبدي مكا نكوت تاو كوبا ألا بكو نيني إذا نكوت تاو مكا سيك غودي مستو ونعب عندك مست شيني الحمد الاختياري وان ديكي أبن زابا إنا فتانغاني باترسا سمتان أكيد min ni'matin aw ghayriha daga ni'ima ko watanta ina fatan gane fa huwa sabitul lillah duk wannan godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wataala a baya ko a gaba wallahu sunan Allah kuma alamu wato suna ne zababbe ga Allah subhanahu wataala shi kadai lil ma'bud bi haqq ga wanda ake bauta masa da gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala sunayensa sun kasu wato kashi zan yi cewa kashi uku kashi na farko shine wanda babu wanda ya tarayya da shi kamar sunan Allah ko a kafire ko a musulmi ba wanda aka taba jiya shi sunan shi Allah hal ta'lamu lahu samiyya ka taba jin wanda yake takwara na Allah subhanahu wa ta'ala suna na biyu shine wanda za a iya kiran dan adam da shi kamar al-basir suna ne na Allah subhanahu wa ta'ala sannan ana iya kiran me dan adam da shi kamar ar-rahim mai rahama za a iya kiran dan adam da shi za a iya kiran Allah subhanahu wa ta'ala da shi ina fatan gaya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hal ata'al insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an مذكورة إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا سمك سنياشي ميجي ميجي أنا الله سبحانه وتعالى يكرا أنا عدم دمي ميجي كما مي ميجي ودد ميجي ميجي أنا لك تشكين سنة الله تونا باب لي حكا الله سبحانه وتعالى يكرا النبي صلى الله عليه وسلم لتشيوا مي شي رؤوفني كما شي رحيمني لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم النبي صلى الله عليه وسلم يا كسن شيء ما يتوسين يا مؤمنين كما ما يجن كاين يا مؤمنين ina fatan gani wannan sune wasu daga cikin kashe-kashe na sunan Allah subhanahu wataala saboda haka malam yace الله معناته شيني مالك جميع الخلق وان ده يملكي غبا ديه سوران حالتو ومربيه بلطفه من انشاء المخلوق الى كماله كما شيني مي رينان دان ادم شيني مي رينان دكان حالتا ده توسياوا سبحانه وتعالى من انشاء المخلوق الى كماله واتو دغا سامر دا وان ده اكا حالتا har ya zuwa ya girma insha Allah makhluq daga lokacin da mutum yake ciki ko kafin ma ya zama a ciki daga nan har kamali ya zuwa har ya girma Allah ne yake renansa ar-rabbu kenan kuma sunan shi ne Allah saboda sunan Allah ma'anarsa tana shiga wai wannan yana shiga su cikin wannan fal ayatu tuthbitu al-uluhiyya war-rububiyya lillahi azza wa jalla da kace alhamdulillahi rabbil alamin wannan aya tana tabbatar da uluhiyya tana tabbatar da rububiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai
idan ya zama Allah subhanahu wataala shi rene mu, ya zama Allah subhanahu wataala shi kiyaye mu, shin ya halatta mu kirayi wani tare da Allah, ko gunki, ko mutum, ko aljan? Saboda haka wannan aya tana tabbatar da tauhidi, tana tabbatar da kadai ta Allah shi kadai. Alhamdu lillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah shi kadai, ubangiji mai talibai. Ina fatan gane. Wal alamu yana cewa ma'anan alam huwa kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba shine alam, rabbil alamina, ubangijin halitta, duk abin da ba Allah. من العلامة أن كل مخلوق علامة تدل على موجودها وهو الله. دقابن دكاني أقوي وتا علامة أقوي وتا آية دتكنونا الله سبحانه وتعالى. أقوي ما سيوبا الله سوبا سيدد الله سيأشي مس شن كن يدى da akwai wani abu a duniya ko ba, za su ci sun yi don ga su ma suna nan a duniya sun yi da su akwai, amma abin da ba sa ganin shi to ba sa yadda. Akwai sama sun yi da akwai ƙasa sun yi da, sai a ce musu shin zai yi a hankali abu ya kansa? Za su ce a'a, su ma sun yi da cewa ba su suke kansu. Daga nan za a ce musu to wanda ya yi wannan halitta shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan za a tambaye su, shin za ka iya ba mu labarin abin da baka gani ba? Zai ce a'a, ba zai iya ba da labarin abin da baka gani. Sai a ce masa Allah ya ba mu labarin sama, cewa sama da ƙasa a haɗa suke, Allah ya raba su. An gano wannan kuma ilimin zamani. Shin abin da babu zai yiwu ya ba da wannan labari? Sai ce a'a, da nan a hankalce za a iya tabbatar masa da mai cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana nan, duk abin da yake a halitta to yana nuni ya zuwa wanda ya halitta, ko ba haka ba? Wanda ya halitta nan kuma shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jam'u al-jam'u al-mudhakkar salim min ghairi qiyasin aw li taghlib al-aqil adh-dhakar, wannan magana ce ta nahwu wanda kamar babu bukata. Ar-Rahman malan yake cewa bi jami'i khalqi, Allah subhanahu wa ta'ala yana rahama ne ga gaba ɗayan halittarsa, maza da mata, kafirai da musulmi. Sai ya ce ar-rahimu bil mu'mini, amma yana rahama ne ga mu'mini kadai. Fa fi hadhihi al-aya ishara ila kulli ni'am ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, da Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce akwai ma'ana ta cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kunshi, wato Allah subhanahu wa ta'ala shine mai ni'ima. Wannan aya ta kunshi duk wata ni'ima ta duniya da ta lahira da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa dan adam, kowane iri da Allah ya yi wa jamadat, da Allah ya yi wa nabatat, da Allah ya yi wa haywanat, dukansu Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake raya su, shine wanda ya sa musu rahama, shine wanda yake kiyaye su tun daga yin duniya har zuwa tashan kiyama. Allati yusdiha Allah ila ibadihi, wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake kwararo ta ya zuwa bayan su. Wa min ajli tilka ni'am, wa min ajli tilka ni'am ni'matul islam wal iman, malam yace amma fa din ni'imar da ake fada, da rahmar da ake fada, misali ruwan sama, arziki, kuɗi, da duk wani abu, ba abin da yake ni'ima ta musulunci, ba abin da yake ni'ima ta imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka da mutum za a ce shugaban ƙasa ne, kai kuma a ce ka fi kowa talauci, amma kai ka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, to lalle ka fi shi ni'ima, ka fi shi ni'ima ta duniya da ta lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ka. Dan haka jama'a, mu yawaita godewa Allah subhanahu wa ta'ala, muna godewa Allah akan zaɓar mu da ya sa mu a musulunci. Da Allah ya so sai ya zama lamarin ba haka yake. Alhamdulillah ala ni'matul islam, muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima ta musulunci. Malam yake cewa maliki yawmiddin, wato mamallaki a ranar sakamako, tambaya anan shine shin Allah subhanahu wa ta'ala ba shine mamallaki ba kafin ranar sakamako?
Allah subhanahu wata'ala shine mamallaki kafin ranar sakamako da ranar sakamako. Amma Allah ya ware ranar sakamako ne. Yayi bayanin ta anan yace Malik Yawmiddin domin ya nuna cewa a ranar nan fa babu wanda zai zo ya ce yana mallakar tsinke. A nan duniya wanda zai ce yana mallakin yana mallakar ƙasa kaza ko yana mallakar jiha kaza ko yana mallakar ƙasa kaza ko yana mallakar nahiya kaza ko yana mallakar gidansa ko yana mallakar aljihunsa ko yana mallakar komai wani zai iya faɗin haka. Amma Malik Yawmiddin Allah shine sarki a ranar da babu wani sarki sai shi. Malik Yawmiddin mamallaki a ranar ta limanil mulku yam Allah zai cara ta sarki. Mulki ga waye yake a yau? Lillahi al-wahid al-qahhar. Mulki ga Allah yake kadai wanda yake daya wanda yake mai tankwara. Lillahi al-wahid al-qahhar shine ma'anar maliki yawmiddin mamallaki ranar ko ya zama ma'anarsa mamallakin komai da kowa a ranar sakamako. Wato wanda shine yake nasa ne. In kaga sama ta sace a ranar sakamako. Ba wanda zai zo ya ce wannan ƙasar ta wuce. Ko idan kaga ɗan adam mallakarsa ne. Idan kaga aljani mallakarsa ne a ranar sakamako. Wannan shine ma'ana ta farko. Ma'ana ta biyu mulki. Mulk. Shine mai mulki ranar sakamako. To idan ya zama cewa ma'ana ta zo guda biyu babu cin karo da juna a tsakaninsu malaman tafsiri suna daukan dukkan ma'ana sai mu ce Malik Yawmiddin tana da ma'ana mamallaki a ranar sakamako komai a karkashin sa yake jalla jalal shine mai mamallaki sannan kuma a daidai lokaci shine mai mulki a ranar sakamako babu wani sarki sai shi jalla jalal shine ma'anar maliki yawmiddin malin shi ayyul mutasarrif al-kamil wanda yake juya komai da isa a ranar tashin al-kiyama fi khalqihi yawm al-jaza a cikin halittarsa ranar sakamako wa huwa yawm al-qiyama shine ranar tashin al-kiyama wa huwa ta'ala al-kamil al-mutasarrif fi kulli shay al-kamil al-mutasarrif fi kulli shay shine wanda yake da cikakkiyar wato cikakken yanci na yin mulki da juya komai a ranar tashin alkiyama jalla jalal fa fihi yaqulu liman almulku alyawm a cikin ne Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ga wa mulki yake a yau wa min zalika quri'a malik daga cikin ma'anar mulki shine wasu riwayoyi suka karanta da Malik Yawmiddin kamar warshu ta karanta da mai Malik Yawmiddin shine ma'anar mai mulki idan kace Malik Yawmiddin bakai madda kace Malik Yawmiddin ba kace Malik Yawmiddin duk ma'anarsa daya a duka ina nufin wato qira'a ce sahihi duk abin da karanta yayi maliki da mali don ka karanta da maliki shine mulki an ka karanta da maliki shine mamallaki wanda komai a kasan sa yake ina fatan gane li yadulla ala dawam as-sifa lahu wahdahu domin ya zama siffar mulkin ta tabbata gare shi shi kadai a ranar sakamako babu wanda zai yi tarayya da shi a cikin haka wa wasfu bi sifatin tumayyizu biha an ghairi Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kansa da abinda zai yi mai zai bambanta kansa jalla jalaluhu da waninsa kamar yadda na ce a nan duniya wani zai iya cewa yana mulkin kaza yana mulkin kaza amma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan ne domin ya san cewa babu wani mai mulki a ranar tashin kiyama sai Allah subhanahu wa ta'ala aya ta gaba ita ce qauluhu ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako wannan aya ita ce wato alqur'ani gaba daya sirri ita kuma fatiha ita ce sirrin alqur'ani gaba daya to ita kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
ita ce mai ita ce sirrin Fatiha gaba domin ita ce komai ita ce komai da komai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ibn al-qayyim sai da ya littafi guda mai mujalladi biyu volume biyu akan fakka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman ta sirrikanta da yawa maganganun malamai da yawa daga cikin sirrikanta shine wato ashe cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bautu ya halitto mu ne dan bauta saboda haka duk abin da zaka yi ya kamata ka hada shi da bauta duk abin da zaka yi ka hada shi da bautar Allah subhanahu wa ta'ala ko menene zai tashi riba gare ka misali yanzu aikin bawa akwai wanda yake na lada misali ibada sallah zakka azumi da sauransu akwai kuma wanda yake na al'ada shine sari ga tafiya wajen aiki hawa babur da sauransu to idan kai sauran ayyuka na al'ada ma dan Allah wato domin ka nemi abincin kanka ka kare kanka daga bara misali ko kuma ka ci da iyalin to gaba ɗaya wannan ma sai zama lada ne sai zama ibada ne kana bacci amma Allah yana rubuta maka lada kana hawa babur kana tukawa kekenka amma Allah yana baka lada